Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan sabon video a wannan YouTube channel mai suna Tech Countries Hausa. So insha Allah wannan bidiyon namu ne zan gwada muku kaɗan daga cikin hanyoyin da internet scammers suke zaluntar mutane a duniyar internet. Wanda kamar yadda kuke gani na a wannan chat interface na wannan bidiyon, wani ne ya yi yunƙurin yana so ya scamming ɗina, ni kuma already na riga da na san me yake so ya min, to hakan ne yasa na bi shi tun daga farko har ƙarshe domin nuna muku wannan hanyoyin da mutanen nan suke bi domin ganin sun zalunci mutane a duniyar internet. Ka iya sanin ba zan gwada maka wannan hanyar bane domin samun wata kafa na zaluntar mutane, sai dai don ka iya kare kanka ga fadawa hannun irin wayannan azzaluman mutane a duniyar mu ta internet. Idan yau shine farkon ziyartar ka wannan YouTube channel mai suna Tech Countries Hausa, ina mai neman alfarma da ka taimaka ka yi subscribe, like and share domin sauran yan uwa da abokan arziki su ma samu dama ganin wannan bidiyon ta silanka. What I have to remind you again is that this video is for education purpose only. We are not responsible any illegal activity done by watching this video. Let's dive into the details so that you should know how to defend yourself through digital world. Yawa kamar yadda kuke gani, da farko ya ce min hello, ni kuma na ce mishi hi, sai ya ce min good day, I apologize for the unexpected reach out and I appreciate your time. My name is Samuel David from Plateau State. I would like to teach you an online update that you can earn once every month, only if you can allow me to proceed. So abin da ya faɗa min kenan. Ga wanda yake so ya ga fassarar wannan magana da ya faɗa da farko, gashi. So abin da ya faɗa kenan, gashi nan sai ku karanta ku gani. Sai ni kuma na ce mishi alright bayan yayi wannan magana. So sai na sake tambayan shi what kind of online business is that? Sai sake min wani magana kamar yadda kuke gani, zan fassara muku shi yanzu da Hausa shi ma. Gashi nan sai ka gani, sai na sake ce alright, sai na sake tambayan shi I agree, send it to me. So abin da na sake ce mishi kenan, sai tura min wannan bidiyon da yake ce min zai tura min saboda in fahimci abin da yake nufi complete. Bayan ya tura min bidiyon, ga ta nan dan bude shi ku kalla ku ji abin da ya faɗa. Good day everybody, my name is Steven Johnson. I'm here to guide you on how to access the bonus website using the iLotBet account. This offer is for iLotBet accounts that has deposit on them. If you have a minimum deposit of 3,000 on your iLotBet account, then you click on withdraw. Make sure you set up everything you need to set up. You understand? When your deposit reflects on your account, you'll be given the bonus website from the agent. If you click on the bonus website and it opens, the bonus website is a site that you use to generate your bonus, not to play bets or stake games. And it's few people that know about this offer. So if I am to guide you, give me 30% when you withdraw. Okay, when the bonus website opens, you input your details. You put in your first name. You understand? The details you are putting is to make your account to be recognized for the bonus. Then you put your last name, James. When you put your phone number, that's the number you use in creating your iLotBet account. Every iLotBet account has a password and a login ID. So you put the password. Make sure you put the password correctly. So also you make sure you put the login ID and the payment password correctly. There are two different things, but then you choose the amount. You have to take note of them. When you are done putting the payment in, then you choose the amount that you have on your account. For this offer, you are using 3,000, so you click on 3,000 on the amount to add. When you click on 3,000 on the amount to add, then you click on submit. When you click on submit, it will redirect you straight up to your account where you will see your bonus there. When you see your bonus, then you withdraw. So a daidai nan gurin baya yin wani magana ba. Wannan kuɗi da kuke gani 1,300 shi ya seta landing page nashi. Shi ya seta shi saboda ya target din mutane, ya samu mutane su fada a hannun shi. So kamar yadda kuke gani a cikin iLotBet account nashi ma ga kuɗin naira 1,300 shi ya tura wannan kuɗin, shi ya seta shi. So a yanzu na san duk kun kalli duk wayannan jawaban da ya a cikin wannan bidiyon, to duk wayannan duk ƙarya ne, duk shiri ne irin nashi saboda ya samu ya zalunci mutane. So sai na ce mishi I understand how it work. Sai na ƙara mishi da whatness. Sai ya ce are you interested? Sai na ce mishi yes. Sai ya sake tambaya na so do you have an iLot account now? Sai na ce mishi no, ban da shi. Sai turo min da link wanda zan je in yi register iLot account. So da ya turo min da link wanda zan yi to je buɗe iLot account, ya ce idan na gama
register in tura mishi da screenshot ɗin da na yi, sai na ce mishi alright, sai ya zo ya na tura mishi, sai na ce mishi done, wanda gashi kamar yadda kuke gani na buɗe ta. Duk wannan na shirya ne saboda mu je har ƙarshe inda muka yi da shi. So bayan na samu na tura mishi, sai ya sake tambaya na wani kala zan yi, gashi daga kan na 5,000 zuwa 10,000. So wa'innan kuɗaɗen duk kuɗin da na samu na kuskura na saka a wannan account ɗin da na buɗe, to ba nawa ba, sai dai ta zama nashi. So ya na ce mishi na 10,000 zan yi, wanda na 10,000 da kuka gani zan samu naira miliyan 1. To duk wannan ƙarya ne. Percent nashi kaga idan dan bashi 40% nashi, shi zan bashi 40,000 kenan a ciki, ni kuma sai in ci 600,000. Ai shi zan bashi 400,000, ni kuma in ci 600,000. Percent nashi kenan. Sai na ce mishi zan yi na 10,000. To na 10,000 gashi dai bari in fassara muku maganar da ya yi akan farashin kuɗin da ya yi magana. So ga fassarar ta nan. So sai na ce mishi na 10,000, sai sake yin wani magana a ƙasa, wanda gashi nan zan fassara muku shi ma da Hausa. Gashi nan kuna kallo, ina fassara muku. Kun kalla ba? So bayan ya yi wayannan maganganun, na ce mishi alright, thank you. Sai na je na editing ɗin page ɗin da na riga da na buɗe website, saboda yana so sai na sa 10,000 kafin nan sai mu tafi next step da shi. So idan ban sa wannan 10,000 ba zai taɓa tura min link inda zai je ya samu details inda yake da bukata ba. So sai na yi screenshot ɗin. Bayan na yi screenshot ɗin, sai na editing nashi kamar yadda kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani na buɗe muku shi gabaki ɗaya. Na editing ɗin shi da naira 10,000 kamar yadda kuke gani. Sai na tura mishi, da na tura mishi sai na ce mishi done. Sai na ce whatness. Na tura da kamar da kuke gani na tura mishi whatness so 2, bai reply ba. Na kira shi bai dauka ba, gashi kun gani no answer. Sai sake tura min da sako akan cewa so yanzu za mu tafi next step da dan zai tura min link in je claiming din bonus ina, wanda gashi zan fassara muku abinda wannan shi ma ya faɗa kamar yadda kuke gani. Ya ce min to in clicking zai tura min link inda na send samun sa details na wanda zan claiming din bonus. Sai na ce okay. Sai na ce yake mun magana, yake ƙara jaddada mun, amma percentage nashi zan bashi. So a nan gurin ya ce min click on withdraw to set up your 6-digit pin first. Yana nufin je in samu creating din 6-digit pin wanda zan iya cire kuɗi da shi. So wannan gashi nan kamar da kuke gani, kun ga yanzu ma ya dawo online. Har yanzu ban sake tura mishi sako ba. So sai na ce okay. Sai na ƙara mishi da cewa don't worry about your percentage. Na ce kare damu akan maganar percentage nashi, zan bashi. So sai ya sake ce mu have you done that now? Sai na ce mishi na gama abin da ya sa ni. So bayan na gama wannan sai ta 6-digit pin din da ya sa ni, sai ya sake tura min da link inda zan je in claiming din wannan bonus inda muke magana a kai. So duk ƙarya ne, ba wani bonus da zan claim. Abin nan gurin target ne wanda zai diba bayanai na wanda na seta gabaki ɗaya akan tun daga wurin buɗe account da 6-digit pin da na kirkira gabaki ɗaya zai mallake shi idan na danna wannan link din na je na saka wayannan bayanan. Duk wayannan seta wanda kuka ga yayi, duk ya seta ne saboda ya tattara bayanai wanda har zai samu ya je ya shiga cikin account din ya kwashe kuɗin da na saka. To shine percentage din, ba wani hanya bane, ba wani percentage bane, wannan hanyar shine yake bi. So sai na ce mishi alright, thank you so much. Sai ce no, once you don't let me know, okay? Abin da ya ce mun kenan. So sai na ce alright. Gashi dai maganganun da kuka ga muke yi. So gashi nan duk zan fassara muku shi. So gashi kawan. So haka muke ta tafiya, yake ta mun wannan maganganun, ina ba shi amsa. Duk ba don komai ba, don kawai nuna muku wayannan hanyoyin da suke bi suke zaluntar mutane. Wanda gashi kun sake gani ya sake yin magana daidai nan gurin.
gashi kuna kallo ya sake yin magana a wurin. Sai na sake ce mishi okay, ya sake ce yes, are you done? Na ce mishi no. Sai na ce I have network issue. Sai ya sake ƙara min da wannan magana, gashi nan na fassara muku shi ma da Hausa. So sai na ce there is no enough network for my site. Gashi nan na sake ƙara mishi da wannan magana. Sai sake yin wani maganganu dai duka dai duk dai don samu sa kuɗin nan da sauri, a in samu in sa bayanai ne ya samu ya shiga cikin account ɗina. Duk tunanin shi ai wannan editing ɗin da na yi na tura mishi yana tunanin kuɗin ne na sa, to ƙarya ne, ni ma kawai editing ne na yi kawai na tura mishi ba kuɗin ne na sa ba. So duk tunanin shi kawai in samu duk burin shi samun sa bayanai na sai ya samu ya zai shiga cikin account ɗin da na ƙirƙira, sai ya samu ya cire mun wayannan kuɗaɗen, ya cire wayannan kuɗaɗen, shikenan percentage na shi kenan, hanyar da suke bi suke cuta kenan. Gashi ya sake yin wannan magana wanda gashi shi ma zan fassara muku shi, kun gani? So ga na ƙasan shi ma na fassara muku, wanda shi ma ga na ƙasan shi, duk dai ku karanta ku kalla abubuwan da muka yi da shi. Ga wannan shi ma ya sake magana a kai. Sai na sake ce mishi alright, sai ce min yes. Sai ya ce you are not serious. Wai ba ni da hankali, gashi na ya ce ba ka da hankali, ga fassarar shi nan da Hausa. So ƙarshen magana da muka yi kenan, wanda ban sake reply mishi ba tun da ya wayin na magana. Inda mun ci gaba da tafiya zai zazzage ni ne kawai, saboda ai inda ma ya fahimci cewa wannan abubuwan da muka yi da shi duk editing ne ba kuɗin na sa ba, zai zazzage ni sosai. So wayannan mutanen ba sa ma buƙatan mu haɗa irin wayannan bidiyon muna ƙara wayar ma mutane da kai don su samu su dinga zaluntar mutane, duk ba sa son muna yin irin wayannan bidiyon. So ya kamata ya zama dole mu yi wannan bidiyon, ko suna so ko ba sa so dole mu yi wannan bidiyon, so mu ƙara wayar ma mutane da kai a kan irin wayannan hanyoyin da suke bi suke zaluntar mutane, wanda dan sake bin shi tun daga farko har ƙarshe, in koma muku ku ga abubuwan da muka yi da kyau, yauwa, saboda ku ƙara kiyayewa ga irin wayannan mutanen. So shine gashi ina komawa da baya dai kuna kallon abin da muke da shi, ga wurin da ya tura min wannan link. So wannan landing page da kuke gani ya tura min wanda zan je claiming din bonus, wannan shine ya kirkire ta, ba wai ta zo daga kamfanin iLotBet bane, ya kirkire ta ne ta yi kamanni da irin site na iLotBet account, wanda hakan ya kirkire ta ne saboda wannan bayananka da ka seta tun daga wurin buɗe account da wurin seta 6-digit pin naka, to zai buƙace su gabaki ɗaya a cikin wannan link, wanda buƙatan da zai yi kai da kanka da ka saka bayan ka sa kana tura wannan bayanan, shi kuma zai mallaki bayananka gabaki ɗaya. In ya mallaka sai sauri ya shiga cikin account naka. So bare ma iya cire kuɗin nan take ba, sai ya fara buga betting, saboda ba sa barin mutum ya cire kuɗi idan ya saka nan take, sai ka fara buga betting kafin nan ka iya cire wannan kuɗin. So gashi nan kuna kallo, ni ma ba wai na sa kuɗin bane, na samu ne kawai na editing ɗin shi, wanda zan sake koma muku kamar da kuke gani. Gashi nan editing ne, ya kasa ganewa, ya kasa detecting cewa editing ne, har muka tafi step na gaba, wanda da ban yi wannan abin ba zai taɓa yadda mu tafi step inda zai tura min link ba. Kuna gani ba zai taɓa yadda mu tafi step inda zai tura min link ba. Yawwa shine. So ku bi a hankali, ku kiyaye da irin wayannan mutanen, azzalumai ne. Hanyoyin da ake neman kuɗi a online ba irin wayannan hanyoyin ba ne. So sun fahimci cewa akwai mutanen da suke beginner wanda suna so su nema kuɗi a online, so suna nan a tsakiya suna jiran irin wayannan mutanen, suna zuwa hannunsu shikenan sai su zalunce su. So ku bi a hankali, su aikin su kenan, hanyoyin da suke bi suke neman kuɗi kenan a online. Kamar yadda kuka sani ne, a duniyar mu ta zahiri akwai mutanen kirki akwai mutanen banza, to haka shi ma duniyar internet ya tattara wayannan abubuwan gabaki daya. So ku bi a hankali, ku kiyaye da irin wayannan mutanen. Yawwa, na bar ku lafiya, sai mun haɗu a next video.